سننا هارون احمد.
ka gani yanzu fa ganin shi ne a junction din na tare da wannan yaron da na ga mai shi wannan daga study to ai abin da ma yake ma ya fi karfin kanshi da kanshi ma wallahi in ya fi karfin shi mu Allah ne ba zai karfin ba dan mun san yadda zamu yi shi ko da ke ya san suka da mishi su ne yanzu baka ji daga giwai magana sun zo sun fada mura fada sun hawo wato mun taba kwai ko ai wannan nan matar ita ce kai ba ta so a cikin yaron nan to kuma ni a ni da baba ma zai tama da hasiya masu gidan can daban sun je sun zauna wallahi ka gane wala bane in dan taba gani zai yi haka amma ai abin jin wannan baban nashi ne haka ne wato ya yi yake baba da kasancin gam haka yake yake wala ai ba zai da sarar ai Alhaji fita bata kama ka ba dan a gaskiya ina da shawara da nake son yi ran maza ya baci to Alhaji me zai hana ba za ka yi kokari kai ma ka san abin da ka yaga a gurin Alhaji in ya so ya baka dan abin da zai baka tun yana da ransa mu tattara mu bar gidan nan ake baki san komai akan dukiyar Alhaji Naif dukiyar sa ba garin mai yawa ba ce ni na san abin da zan yi aha ba Alhaji wai yanzu idan Alhaji ya mutu ka san fa yana da magada ridari dan samari guda biyu kana jin za a baka wani abu wallahi ko sisi baka da shi so nake in kauda hankalin Alhaji kan dukiyar sa komai ya dawo hannuna anan sai in san abin da zan yi ban fahimci me kake nufi ba me kake nufi da wannan magana idan dukiyar ta dawo hannu kin ga anan zan kwashi abin da nake so oho to yanzu ai na gane to Allah ubangiji ya ba mu sa'a sai ni azama don muri kin san karamin almajiri shi yake allazi waidu manyan sai ya wahabu dan haka kada kai sanya in ba haka ba kwado zai maka gaba a da lafiya sai ka dawo saboda haka ba abin da zan ce da Allah sai godiya musamman yadda Ubangiji subhanahu wataala ya taimake ya baki ikon tallafar yara Allah ya wani abu da za ka ce da ka za ka gode wa Allah to sakamakon wannan na ji daɗi Allah kuma ya saka miki da alkhairi roƙon da nake wa Allah ya sanya yadda kika ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan nan Allah har kama da ni da ke da su da a gidan rahama. Ko me suke tattauna a gurin ga tattar da iyalin nashi suna ciki suna da sauƙi. Ke ma na tabbina yake hukunci zama ki wani kyauta. Sakamakon wannan abu. Alhamdulillah. Gara ma da Allah ya shigo da ku a yayi da ku. Yanzu nan babanku yake cewa zai mun wata kyauta. Sulais to shi ke nan tun da yana gaban su za a yi shi ke amma dai gida na estet dina na baba da da ye na baki to gwaji yanzu in canja takardun da su juya da sunan ki to na gode a saka ne to gudu shi ya ci da shi me fa sai dai kuma da kai wannan maganar aure sai tunasar da ni maganar Alhaji Faru abin da ya yi zai nan kenan ki duba fa ni nake ta wahala nake ta kai kawo akan estate din nan amma kin ji an gama komai ya dauka ya ba wa hajiya Alhaji ai tuntun kai kai sanya Usman ka ji ya ku kai da yarinya ka ji ga ba kunya ta ka ba shi sai da na gaya maka na ce ka yi kokari kai ma ka yaki rabanka a cikin wanka ka ki ka kyale ka ce wai kai ne gaskiya to yau ga irin ta nan baba
kawai mu kwashe kamun mana mu bar gidan don gidan dole ne kai in ana yakin sun uru ba a saurin nuna batun rai kan yaro ne baka san abin da ake ciki ba alhaji ni kuma baka tambaya wai ni da man haka yaron ka yake da kudi ne har ya iya yin kyautar estate Hadiza ai wannan ba komai bane a wajen Alhaji kin ga yana da kudi ya kai miliyan 300 a banki banda gidaje sun kai 500 a garin nan Abuja Port Harcourt duk ina da gidaje dan ya kyauta mana ai ba wala bane a wajen Alhaji to abin da zan baka shawara wallahi wallahi ka miƙe to sai duka miƙe ga kwashi na karaban ka mun ba haka ba wata rana wallahi sai dai ka sha rana duk inda zaka furta ka kurdo ka tabbatar kai ma ka yi girman ka shi haka zan mutu shi da aka rubuta fi ka zata abinci kai da kake da uwan shi na jini billahi lazimi ce idan wallahi ba zai yi sai inda karfi na yi ka shawara wa dai uba dai wasa ka tsaya har wata na yanzu ne ya kamata mu fara zuwa inda ta samu kawai ya zan ce inda ta samu mu je shopping mall ko mu je park ko kuma da ina kike gani shopping kuma eh zan san zagure Allah kin san me nake cewa shopping saboda mu je mu siyo kayan auren kayan aure of course idan ka cika san mai sai wallahi da zule no wallahi ba zan canza wasa ba kin san naji sabu suna magana za su sa ranar aure mu tsakanin gobe kuci oh what wallahi ni ko ba ga yanzu wallahi ai kin san ke wa shi wasu ga yanki ba so kana nake yi da kike nuna damuwa dan san kyacin cikin zuciyai da dewa daure ki tashi tashi kalan magauta si sowa na sani jira suke da miyo batawa taso taso kiyo dagawa sassauta dole ne a ce mana san barka yar masoya sai ta yi ai bakanci dan ba tsakanin su lala babu inda ko ba sa insa Ay, yar masoya sai dai ai bakanci dan
da ba kai ne girma uban masu girma ka wuce wajen wanda yace na da girma kai ka san girma kuma kai ne girma lallaba bi ka dace da girma yo dan yo tsantsar kirani kin ga masoyin da muke buni mun zo mata hasan barka yayyar masoya sai daya ai mutunci don fa tsakanin su kala babu inda ko fasa in sa ke kuma kaga kinarin da take yi yana zamani kurai na ne a baci dole ne ka ganni zaka ganni kusa san bani nuna muni saboda ka samu manzon Allah tsakani na so to hanta ka gama to barin gaya maka duk da namiji in ya isa da nema yake ya nemi madafar da zai dafa au ga madafa nan ka samu kana neman ka hada auren jani to mun fitsari banza ne ka zama ta yi mana kin yayi Usman ya Usman me yake dan shi shirya mishi ne me nake da shi da zan bashi bacin ka san cewa mutalakawa ne ba mu da komai attaka ni dan sadu abun nasa a jikin ka kai komai da su kuma suka ce min ni me nake da shi ma da zan bashi da zai san cewa an bashi abu to ai dan kike mishi addu'a ma ka canta shi kuma kowa talaka ne a kisa raina ba
baka. Ai gaskiya da sabon. Ke! Ke ta. Ira muke bayan la. Ira. Sai ya mama da su kare garin karan koko gida. Ke ta gida. Dauki motar ka wannan. No. Ka gane? Kake kana sa da gida. Ita ma tana kuma tana sa. Kan kare garin ka wannan abu da mota a wuta. Hajji. Wallahi tallahi ba zan yi ta ba. Ga nan ga kina kokuri. Me ya faru? Kika shigo. Ba yaya bane ba. Ba yaya bane ba. Ina zance da su dai sai Zainab ta bangana da kokarin shi ya ce tafi. Kullun yarinyar nan ta kawo samari nan kai kake koran su. Ka gan shi ne kaka. Wannan iska ne. Ya jingina jikin mota ya wani yake cikin mota ga wata galila ya sha ta sauka a kasa. Ko shi a zuwa da. To ko kai zaka aure ta? Ba ke da zan aure kan wata. Akwai abokin da yake santa kuma ta san shi. Uhu. Da wala kin mana, da wala kin gora amiya. To bari in gaya ma. Abokin ka na ni ba na san shi. Ni su des nake su kaga ne? Wannan abokin na ka ba na san shi. Kada wata ba na san shi ba na kaunar sa dan haka banne aure wanda nake so. Kaga ne ni ba na san shi. Don Allah, don Annabi ina roƙonka. Ka lallaba ta har Allah Ubangiji ya sa ta je ɗakin mijinta. Don Allah, don Annabi. Kenan ka so. Ba dai kuna so ku samu ciwo ku samu. To shi ba dai ita kusa kare ba. Da wani iya yi, da wani jan aji. An kusa ya sallama da shi ko? Tunda an kusa zuwa gidan miji. Ai ko an je gidan mijin ba duk gida ne. Duk ɗaya ne. Gidan mijin ma gida ne. Umma, Usman ko ya ce zai zo an ji mana muke shan. Ji shi? To sai ki tashi ki wanka ki shirya kin san mudda ina zaune a falo. Ki san kunya ta yake ji ba zai biyo ta nan ba. Sai da kunya da yake ji tawa ko? To. Ni dai sai shirya ce kuma zan koma. Ya raki? Ai, mun gara da ba ina dan jima. Dalla an ji gani. To za su yi. Ya, kyau da kyau. To za su yi. Ce ba wai tsayawa ne ne tunani na hanga kuma na hango yawwa na ce to tun kaje Usman ya riga ya samu da zai aura me sai hana shi kuma su des a cikin wayannan biyan ya zaba daya ko da ita wannan babbar ma haba hajiya haba hajiya ai ni ba sai an kawo ƴaƴan ɗana matar da zai aura ba shi kansa Usman din da ya aure ka masa gida aka yi ya zaba shi ya ga a barsa ya darje ya zaba dan haka shi ma haka za a barshi ya darje wacce yake so ba sai kin ka ba sai an ka musu gida ba kin ji ko ina zuwa gashi a yi mota a cikin gida ko wai mun gode ba ku dubu ɗaya te muku wulaƙanci ku ce kun gode?
Hajiya gani ne abun alheri kai mana abun arziki kai mana. Zaki rufe min baki ko sai na fasa shi. Mu da muke fatan ku aurdanta inda yanzu wannan ka ta fara kamfanin shi ka bashi? Haba. To shi kuma su da ba me aka yi masa? Haba. Me yake faɗa ni? Na ban taba zaton ko ba raina zaka faɗa wannan da baki kiwa. Gaskiya ta faɗa ya. Duk wannan shayin wa gengo abe kai na magogoro ba. Zaka rufe maki gowa. Idan shi wannan zakarai ne bai san abin da yake ba ya faɗa wannan da bakin sa. Ke ke faɗa wannan? To kaga Usman da kamfani da duk wani tsarin tafiyar da kamfanin da yake ciki tun daga kan manaja da motocin kamfanin da motocin ma'aikata da motocin kayan aiki da duk injinan kamfanin dukkanin su sun zama mallakarka babu komai nawa Hassani ba dai tuttukan dinnan na canza ba suna na bane akai sunan kai kuma sake jin wani isar su motsa ce mara kai kuna gidan ka wuta Waini, waini suke tattaunawa a nan. Wallahi, wallahi ina da kasagare da suke fara. To ai ni abin ne da ban mamaki. Ni ba a kirawo ni ba, kai ma ba a kiran ka ba. Su kadai suka yi kungiya suna tattauna abin da suke Anya ba cutar mu ba ai. Ja mai ba za su iya ba. Sai mun buga gurosu. To shikenan. Idan ka yi tsani ma ci. Aka kawai ina da dalili. Yaushe ma za a yi mun wannan dare? Wallahi tallahi ba zan taba yadda ba. Kuma me haraja kuma? Haji ya ga me bai faru ba. Me bai faru ba. Wai ki duba ki gani kamfanin Alhaji na siminti nan da igina wanda ko da yake ba fara a ciki ba washi ya dauka wai ya mallaka wa wasu na hadi na idan da na sallallahu alaihi wasallam me zan gani wai ko wai duwa wai ya mutu ya bar sani
wannan ba karamar sila za ta janyo na rashin adalci idan aka yi wa Usman haka ba a bai wa su ba shi kuma ba ni ma na taba ganin wannan irin abu haka na yi son kai ba a yi tunani ba ba a yi tsari ba wallahi a wannan haba gaskiya bai dace ba ki ce ba ki yadda ba ai ni wallahi kin san Allah Hajiya Hadiza akan wannan magana akan wannan zancen kamfani da zancen su dai na rantsi da Allah duk inda zan shiga sai na shiga sai na ga inda karfi na ya tsare tukunna eh to kun kin yi haka kin yi adalci da dai duka na ke ha ya za a yi mun haka kamata ba wallahi wallahi karki yadda kake so mai yadda shi din me ban ga abin da ta bai yadda ne so ne Ya ne kwani ke ci haka. Za a yi jin ba. Ba wani gida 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 ba. Ni kai na ba san dalilin bambancin nan ba su ne. Allah dai ki yayi kai. To malam me yake faruwa kuma? Na san hankalinka ya kwanta saboda Usman ya samu kyautar kamfani. So mun taba ka gani. Ka jira abin da zai biyo baya. Wallahi sai na kunno muku wutar da sai kun rasa yadda zaku. To gobarar ciki. Wutar daji ma ta kan kunu Allah ya kawo abin da zai kashe ta ballan tana kai. To mu je zuwa za ka ga abin da zai faru. Kai ka je ka dawo za ka same mu inda ka bar mu. Allah ne kadai kawai ya ise mana hukunci amma ba kai ba. Tashi ka bani wuri ko kuma mu sa motar bige ka. Ki dalla yau mutane shi zan buge ki a nan wajen. Ni na gaya ma. Ni ba na su abokin ka ni su des nake su ba na su abokin ka su des nake su na gaya ma. Eh ka kyale ni an yi abin da raina yake su dan Allah da ka kyale ni. Ni su des nake su ba na su abokin ka. La. Oh kaka ina jima gashi bari in je in duba ko shi ne. Har yanzu har yanzu haka ne shi ta ba. As. Ba kuma ya nuna ki za ki kin ganin ai yafi mana mai wallahi wajen sanyi nake to wai ya za a yi mashawo kan yayan nan namu ne ni abun ya ishe ni wallahi ban san da zan yi shi ba
amma inda a gaskiya nake bai isa ba ya hana ni yin soyayya da wanda nake so kuma aure wanda nake so ni gaskiya ni kawai bai isa bane ban yi sabako yau zan tabbatar miki da cewa sannan kai kuma na gaya maka baka ci ba kan ƙara ganin ka da wani Dia tunani na auren kawai kan su kuma rashin fahimta ne yasa aka fara kuma ni ba ga ran har idan kana ganin ni mai dare ne ko furta ka ce turo gidan ku tunda aka yi min kyautar nan na gaida ke ba kya san ansawa ba kya san kula ne fishi kike da ni kin san yadda fashin uwa yake a kanta kaga ba na san yawan surutu ba na san yawan magana idan kuma kana son kullanka ya ji maka abin da zai dame ka ne to bismillah saboda me zai dame ni ba na san kuma abin da zai ga mun sai daga ba haka bane so kake kace to ai sai a gaya maka dan ba tsoron ka ake ji ba a'a kin ga dan Allah ya ji ka dan ne ya umma ranar wanka ba a buyan ci ka taba sanin irin sangwama da wahala da juriya wadda da yake fuskanta idan ya taso ba a gaban mahaifiyar shi ba ba zan yi sani ba saboda ni a gaban tawo mahaifiyar kuma a gaban ta na tashi lalle yaro yaro ne bai san wuta ba sai ya taka ta Usman yaya umma ba mahaifiyar ka bace wani gaskiya ba shi kika haife ni ba ita ce ta dauki nauyin ka ci da sha da sutura tun kana dan karami har ka kawo baligi haka me zai hana ku ba za ta fishi da kai ba saboda za a yi maka kyauta ba a yi waɗan cikin ta kyauta ba dole ran ta yi baci wace ce mahaifiyar ta tambaya kake ko neman sani to idan kana so ka sani sai ka fara tambaya wahalhalu da ɗawainiya da aka sha a kanka tun fil azal Mati
kake kawo shine ki bukmarni na a yanzu ba ni da wani abu da nake bukata a wurin ki ya da ganku da akwati haka ina za ku kuma tafiya ce ta kama ni cikin gaggawa shine ce barin dawo da ita gida ai da ka barta macan gidan Usajiya da can da nan ai duk ɗaya ne ai ba ɗaya bane saboda yau na fuskanci wani kalubale daga wajen Hajiya wanda ban taɓa sanin fuskanta an yi min gorin abin da na rasa a rayuwa an sanar da ni wani sirri da ban taɓa sanewa a rayuwata. Juma da Usman, ke ɗauki akwatin ku ya ce. Usman, tun fil azhar na so a sanar da kai wannan sirri, amma mahaifinka ya ƙi. Alhaji, ni yanzu abin da ke damu. Ban san dangin mahaifiyata ba, ban san yadda za a yi nisa ba wajen wazan ji ta ina zan fara duk ban sani ba. Karkada akwai yadda za a yi, tashi mu je. Sau da ku nemi wani wallahi tallahi ku bashi ba da ni ba ni kuma wallahi tallahi su dai zan aro kuma ba ka ba wallahi tallahi zan kashe kaina. Haba ƴan lele, haba ƴan lelen kaka, waine ne ya sa kike wannan mummunan guruci? Haba Kalkus, Allah ki share mata kawai. Ka share mata? Kai ba fa haka ake yi ba, bari in gaya maka bana ba haka ake yi ba, ni ba ni san irin wannan ba haka ake yi ba. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri. To kaka. Kaka ka banda ita wallahi ban balla ta a wajen nan. Ni ga ka kashe ni. Ka kashe ni nace. Hawa kan kusa. Ki haƙuri ki tashi ki tafi. Ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri kar ki damu. Kar ki damu tunda nace maki ki haƙuri komai zai daidaita. Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. In ba so kike na hankalinku bai tashi.
san sanya can cikin zuciyar da dewa daure ki tashi tashi kalmar magauta si suwa na san ni jira suke da miyo batawa ta so ta so ta yi da gawa sai sau ka dole ne a ce mana san barka yar musayya sai ta yi ai bakanci to ka saka ni sai kala ba kai kinta ko ko sa din sa Bawa ke.
ba muku da rike ina halin da nake ciki ba ku muka ta so ki kunci wani abu a duk halin da kike ciki ni ma ina ciki ko ba ki karbi soyayya ta ba wannan abin da zan miki da nake miki shi zai nuna ina son ki so na hakika ka sani ko cin abinci ko sha ba a tare da ni me zai yi ba in ba su da su a tare da ni ki haƙuri shi ma yana son ki na san cewa yana so na amma kwanaki da ban ga shi ba da bai so ba na san cewa ransa ya ɓaci akan wulaƙanci da yaya yake masa za mu zauna in sha Allah kuma za mu tattauna a kan komai za a sa san ba ni dai ki zo abinci ki ci kashin kuna so su samu lafiya ka ga da fata da tsakiyar ba inda za a fita da Alhaji na fuskanci tunda Alhaji ya kwanta jinyar nan kake shiga kana fita kana jin daɗi a cikin rayuwarka to dan haka ba inda za a kai shi kuma duk kullakullar da kake ina sanar da ita ka jin gaya maka kuma na fuskanci ba baki da kunya ko iye so ke Alhaji ya mutu dan ki ci gado ko kawo a kafa na riga ma aiki ta ba magana babu karama to in fa ka zo ne ai namu ne ba na ku bane saboda haka mun yanke shawara babu inda za a kai shi nan Najeriya shikenan haji ba ka ga shi ma ka kyale ne shi Aliza ba za ki yi wannan aiki na maza ne ba idan ba za ka manta ba akwai lokacin da nace ka bar ni da mutanen gidan nan sai na san yadda ne ne kutukutun da na farraka su gaba daya amma daga baya mai kace ni ba za ki iya ba Hadiza to daga bisani fa kalma daya na furta duk na tarwasa gidan nan gaba daya to ganin ki kuma haka ne ka Hadiza ke ma baki da dama ka manta kirari na ne bare ta kututu mugun ice to me na baye dawa eh ai ba sai kin furta ba abinda za a yi Thank you.
duk mutumin da zai ce ka saki akuyarka ba tare da ya taya ka kamo ta ba, a hakikanin gaskiya wannan ba masoyinka bane. San zuciya da azizanci irin na dan adam ya sa na furta maganar da ta share hasken gidan nan. Samun saukin wannan abu shine a nemo Usman. Kaga Alhaji, duk gidan nan ba wanda Alhaji yake so. Sai Usman. Dan haka shine kawai samun sauki a tattare da mu. Usman. Allah ya mata rasuwa. Allah ya mata rasuwa. Ga hoto mahaifiyarka. Samu ka sai mana gida haɗaɗɗe dan ƙarare
san kowa kin wanda ya rasa mu koma can. Adiya kenan ai na riga na kammala wannan shiri tuntuni. Ba kullu. Yanzu abin jin yi cinikin motar kenan. Ah, Amir, ya me zaka jira kuma? Tunda babanka yace go ahead in ji Bature. Ai sai ka je ka zabo motar da kake so ka zo kamar zuwa ta titi ka burge gayo. An gama. Ballele. Ya san ba Allah da namsa. Kai, ku shago muna. Me yasa kuke yau fada da kaza? Ai yayi wannan yaron shine ke dukana ta bashi kuɗi. In ba da haka wani na rana wa ci. Eh wallahi ba. Kullun shi yake takura shi yasa kawai. To gaskiya kun gani da su ne sai ba Baba ai ba mutum da kike. Ina ba shi yana game da yadda ya kamata su zauna da juna. Saboda na ga ba haɗin kai tsakanin su. Ah, sai ka tashi tsaye sosai akan wannan takardar. Samin shine ake ji da shi, shine ta kofar takardar. Baba. Yanzu samun yake da laifi? Ga babban mai laifi nan da yake ƙarami kuma yake haikewa babba. Baba. Ai ina ganin duk da bani na haife su. Ai ƴaƴan da ka baki ɗayan su na wani. Wannan kalmar ba na son kullum kike nuna min ba ke tafi su waye ne sun ba ke tafi su ba. Eh? Na gode Usman. Za mu tafi gobe. To sai sai mun dawo. Eh Allah dan haɗu da su. Eh. Ashe kuma Hajja tana mun kamar da mafi su da suke. Allah. Ni ne shi gaba ɗaya ba ta gaba ce. Daga sai ta yi. Kuma sai ba ni. Kaga aka yanzu abin da ya rage mana aure. Tunda kana da kuɗi, kana da mota, kana da gida. Ko ba haka ba? Haba mai halina da kikin fiye zarba. Ne ba azar ba bi bane ba gani ne abin da ya kamata tunda ka faɗe shi amma kai yayi hakuri ai bikin mu da su da su kullu a kina tunanin su da zai magana a wurin yanzu ba ta tunanin irin halin da suke ciki me zai hana in dai akan wannan mahaifin nasa ne kawai ya gangara shi kenan sai a shagalin biki kawai Alina da ke kifiye keke da keke. Wanda kai, me zan raga? Na fi zan tsaya na fa wani ɓoye-ɓoye ai gurin kashi a ciki bai magani ne. Ki faɗa abin da ke ciki ke ƙwarai. Mun mu kusa ma duk. Allah. Shiga arziki mutu da ƙarfe sun ƴan shiloli. Ya na gama da ina tara ɗan uwana ne da mahaifina. To yaya ka riƙe hakuri? Na san. Wato gaskiya mun shawo da kani na su dai kuma lokacin zartawo akwai wata faɗa da yi wato na tana tuwa lokaci sai ji gaba ɗaya a hankali na tashi. To ya yi ne yake cewa cewa ki soyayya in za ka so ɗan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko rasulillah. Ka yi hauki. Ka yi hauki. Mu ma a yi hankali. Ne. Ba ku bi sami. Wato, a gaskiya, a yi mutu ne ku sun siya ta yi. Kuma kwan bai fa? Bai ta haɗa da ke mana. Haka ba ni dariya. Ai ka san an ce matan mutum kabarinsa kuma wani baya auren matar wani ka san da haka? Haka ne. To Allah za ka yi godiya ba Shamsiya. Haka ne. Kuma wallahi mafarki na tunani na gaba ɗaya da hankali na
ba wani abu bane da kungiyar a cikin zaman matata. Ka zalika. Zo ke. Eh, ga ni na. Makaranta ɗaya muka yi da su dai. Ayyau Allah sarki sannu. Na ji wai mahaifinsa ba shi da lafiya. Shi ne na ce ba zan zan duba jikin nashi. A jiki da sauki. An gode madalla. Hajjia ki daina tunani. Allah ya yarda zai samu sauki insha Allah. To na gode. Na gode da kyau. Sannu. To. Na za ki tafi? Eh. Na gode ko? Ki gaida gidan. Maganar Shamsiya da Sudais, maganar aurensu. Ki ga da gida ke jiya, ke ina gaishe su. Ba ki tafi ne? Allah, to masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ki ga da gida. Ke ga? Ban san cewa ke dabba bace sai yanzu. Yanzu mijina ya kwanta rashin lafiya. Baki taba ce masa yaya jiki ba, baki gani kika yi min jajan cewa yaya mai jiki ba, amma yanzu kin dauko zancan auren su da ina ruwanki da shi. Wai me ya miki zafi da wannan yaro ne ni? Akan ki yake ko kaya ne balle kici ya miki nauyi? Ba ke kike ci da shi ba, ba ke kike sha da shi ba, ba kike masa sutura ba. Wannan naci na menene ne da kika dace sai yayi aure ne? Ina ruwanki da shi ne ni? Ni yanzu na gane kuskuren ma cewa da muka hada zuri'a da ku. Ai kuma kun kuskure muka yi. Haba Hajiya shi na ga dai yaron nan da ya dana kowa ne fa. Kuma zaman tare dole mu dinga yi wa juna tarbiyya, ana kuma ba juna shawara. Dan nan fa gardin din nan baki duba ba yanda yake ba, saboda Allah idan ba a yi masa aure yanzu ba sai ya je ya aika aika. Kuma magana ciwo da kike yin ta yanzu dan ban je na duba mijinki ba, shikenan kuma to ba zai samu sauki ba. Ai idan ban je na duba shi ba, idan Allah ya ce sai ya samu sauki, in duniya za ta haɗu billahi sai ya samu sauki. Haka kuma in naje na duba shi, idan Allah ya yi ba zai warke daga ciwon ba, wallahi haka zai ci gaba da ciwonsa har ya mutu a cikin ciwon. Sannan ai kana da daɗi. To tsaya in baki labari, ni wannan duk wannan shirman da kike ba shi ne damuwata ba. Ni ciwon mijina ne ya dame ni. Sha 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 kawai. Wannan matar, zan gyara mata zama cikin gida. Wallahi sai na je likita bayan gida. Sudais, ina gida. Lafiya. Ah, magana nake. Sudais, wai wani irin laifi ne mai ne da na caccaci a kan magana ta babu komai. Me yasa ka daina zuwa gidan mu? Haka nan. Me yasa ni dana ganin ku? Na biyu kuma matsalar yayana nake yawan tunanin sa a kaina. Na uku kuma matsalar yayanki dai ta kura mun a gidan ku. Shi yasa kawai na tsari ni wannan bar zuwa gidan ku. Sudais, na ɗaya da na biyu uzuri ne, amma na ukun ba uzuri ba, domin ka san cewa ba laifi na ba ne. To ya za a yanzu gidan ku yayanki damu na ɓanta miki? Kai ba zai yi ba. Shi yasa na yi tsarin kawai gwanda mini haƙura na zuwa. Sudais. Ki zuguna. Oh,
na fazanto min mai ne baike wa haruhiya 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 kai mai isa kuma kai mai isa ba bin madura hada kan ka da ni so kauna ne bishara wanda yake igale yayi fatan basira kani lale lale maraba ya kai amona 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 jadake ki wuce kake jawamin jafa ina daidaiya sanya yayi yake a banke jikin fara ina daidaiya ba ku ni kuma ni talaka ko ni sa ina daidaiya ya jawake ku ce kafin afaki yayi da Thank you.
soyayya soyayya da ka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko rasulullah Soyayya ma soyayya sai dai ai bukunci dan fadakan sunana babu illa ko fasalin sa Idan har ku gaya mana inda Alhaji yake ba
idan ma zuwa akai aka ce a kashe shi to billahi da zila la illa sai mun dauko kwaran mataki wanda ba za mu jira kusa ba to wa ke dangin sa ne ko menene dan sai mun ga yayin na ta ta da mataki da billahi da zila illa huwa ba za ku ji dadi ba kwarai da gaske ba kashe shi akai ba ba kuma wani wanda yake da niyyar kashe shi sai dai an dauke shi daga cikin kanyen mutanen da suke da niyyar kashe shi cusa kai ba kurtin kai kuma awa wannan magana ce da ta shafi gida ta shafi yan uwa dan me zaka rinka shiga kana batsewa ina ruwanka a cikin wannan magana kaga da gidan nan da gidana babu daban kai suke da kai wai kai dan uwan Alhaji na jini ne ko kwabare ne ina ba ai wata ta jini ba ko ba menene kika da mu auren ki ba akai ba din kai kai ya wasa ce kai ma auren ki akai kamar yadda aka auren na roki akai har sa ki mun gurin ci Sarakan gado.
mutanen zamani sun lalace kamar yadda kai ka lalata kanka a ce zamanin nan ya zama abin da ya zama dan uwanka na jini shine yake neman halaka ka yake fatan ka mutu yake ragade kasanka bayan ka ta lalace wani dan uwan ba ba shanka goran ga maka zaman takewa ta da kai daga yanzu da nake magana ta yanki dan Allah ya kai hakuri abin ba haka bane wallahi nayi kokari dan in tallafi rayuwarka na baka jari har miliyan 30 30 har sau uku na rugina ma kanti a kasuwa na zuba makaya na saka ciki kabata na gina ma gida ka zauna ka saya ka huta na baka motoci daban-daban guda uku na saya ma da kuɗi na ba na wani wani ka saya duk dan tunanin kai jinin jiki na sannan dalilin fa da yasa na dauko ka na saka ka a gidan nan kenan dan ka zauna da ni dan baka isa ka sayar da gidana ina ciki ba amma duk wannan da nayi ban kubuta warai na kake nema ko Well, hali ya yi juyin juya hali ya juyo za ka tashi ka kwashe tsohuwar matar ka kuma don kuwa idan ya koma ya zauna tare da su
rayuwarsa za ta gurbace kamar yadda ta su ta gurbace. Gare ya zauna kai ka dauke shi je ya zauna tare da kai. Tashi kudi. Ka kai shi gidanka ne. Ka kai shi gidanka ba nan gidan ba. Kai ka ci gaba da. Wallahi ka samu kuma. Allah ya barota shi. Amma ku bar gidana nan da haka. Yaya. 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 Zuciya musulunci ya. Don me kun kane munafiki a rukun kumi? Ba sai ka sani ba. Ina cewa in ba ke wata kace dole sai mun yi haka. Za a cikin zai dawo kanmu. Lai sai ka cuce ni. Wallahi ba san koma kauye ba. Yanzu ai kamata an koma kauye. Na ga Allah kuma sai ka koma kauye ba na zo binni na yake lin. Na ci ne kin na ga ne kin na saba da jirmi wallahi ba zan koma kauye na tsuke ba. Allah ba zan yi tsuke ba. Kin cuce ni wallahi. Na zo masa ba da yana lafiya ba abin da nasa kika ce wai dole sai mun yi haka. So, sama Allah, ko Rasulullah.